Bayan jimawa kaɗan sai Makau ya tunkaro da 'yan bayansa guda biyu waɗanda ya kamo. Yana zuwa kawai da holoƙon ciki, bai san abin da 'yan uwansa fadawa suka kulla masa ba. Bayan nan kuwa da ya zo da su guda biyu su ne dama abin da ya samu tun asali. Cewa ya kamo bayi 4 ƙaryar magabta ce. Da Makau ya kusanci ƙofar fada sai ya hango sarki yana zaune a waje yana fadanci. Da dai fadawa suka gan shi sai suka fara cewa ai ga Makau can yana zuwa da bayi biyu kawai, wato ya ɓoye biyun ne. Da Makau ya iso wurin da sarki yake ya faɗi ya gaisuwa, amma sarki bai amsa masa ba. Duk jama'ar wurin babu wanda ya ce masa cikanka. Kowa dai sai kallonsa kawai yake yi, mahassadansa suna ta murna sai ka ce waɗanda aka ba su gashin tozo. Da aka jima kaɗan sarki ya ce Makau sai yanzu ka iso? Sai ya amsa ya ce a'a ranka ya daɗe, na bi ta gida ne domin in ɗaure doki in kuma sake shiga sa'an nan in iso gare ka. Sa'an nan sarki ya ce to bayi nawa ka samu? Makau ya ce 2. Sarki ya ce haka ne, lalle bayi 2 ne ka samu kaɗai? Ka yarda in na bincike na iske ba bayi 2 ka samu ba in yi maka abin da na so duka? Makau ya ce wallahi na yarda. Da suka gama wannan magana sai sarki ya kira sarkin Zagi ya tambaye shi cewa bayi nawa ne Makau ya samo daga wurin hari. Sarkin Zagi dama yana Allah Allah wannan abu ya auku sai ya ce bayi 4, amma da biyu iso cikin garin nan domin ya sayar da biyun a hanya ga wani ayari na Kanawa waɗanda za su tafi ɗaukar daddawa a ƙasar Bauchi. Sarki ya ce to ka ji Makau? Shi kuma ya amsa ranka ya daɗe, yanzu aini ba ni da ta cewa domin waɗannan mutane sun riga sun yamutsa magana, babu sauran abin da zan shaida maka ka yarda da shi. Sai sarki ya fusata ya tada fadawa ya ba su izini su je su washe gidan Makau, kada su bar masa komai ko da tabarma. Fadawan suka tafi suka washe gidan kaf, hatta ciyawar da aka yi jinkar ɗakuna da ita sai da aka yaye. Kuma yana da waɗansu 'yan shanu a wani ɗan ƙauye na kusa da gari. Nan da nan sai aka sa wani ya je ya zo da su. Da aka tafi za a zo da shanun nan na Makau sai aka haɗu da nawa waɗanda ubana ya bar mini gado, duk da tumakina da godiyata da ɗanta. Bayan an gama washe-washen nan duka sai aka haɗa kayan aka kawo wurin sarki. Da aka kawo sai Makau ya tashi ya ce wa sarki ranka ya daɗe, ina roƙon a cikin kayan nan akwai waɗansu waɗanda suke ba nawa ba, kamar godiyan nan da ɗanta da tumaki da kuma waɗansu daga cikin shanun. Su waɗannan na wani yaro ne maraya wanda na auro uwa ta sa. Abin da nake roƙo a fidda kayan marayan nan a mayar masa. Da jin haka sai fadawa suka ɗauka gaba ɗaya. Kun ji ya fara irin ƙaryar nan tasa. Ina kaga wata dukiyar maraya har da zaka ce tana wurinka? Allah ya daɗe da ran sarki, ƙarya yake yi. Ita dukiyar marayan da ya faɗi ba wurinsa take ba, tana wajen uwar yaro. Ita ta san inda ta kai abinta. A lokacin ina ɗan yaro ƙarami babu wayo, balle in san abin da ake yi. Ni dai kawai sa'ad da ake washe gidanmu na ga iyayena suna kuka. Nan da nan ba a yi ko da wani ɗan bincike ba, sai sarki ya yarda da maganar nan da fadawansa suka gaya masa. Bayan wannan ta ƙare sai ya ce wa Makau, to ka gani wannan shine sakamako wanda ka samu daga Allah, domin cin amana ta da kake yi bayan na amince da kai. Kuma ni yanzu ba zan ce maka wani abu ba, abin nan da aka yi maka ya isa. Bayan wannan matuƙar ni nake sarki a wannan gari, ba zan yarda ka zauna a cikinsa ba. Saboda haka yanzu zan kore ka tafi can wani wuri inda ba hannuna. Kuma har yanzu ban hana ka tashi da iyalanka ba. Kowace mace cikin matanka in tana son ka sai ta bi ka ku tafi tare, in kuwa ba ta son ka tilas ka barta. Makau ya ce ranka ya daɗe, na ji na karɓa, amma ina roƙo a cikin darajar mulkinka ka bar ni in 'yan kwanaki kaɗan a nan domin in samu ɗan guzurin da zan ci a hanya, domin ka sani yanzu zan tafi wuri ne inda ban sani ba. Sarki ya ɗaga kansa zamani guda kana ya amsa wa Makau cewa ya yarda, amma kwana 4 kawai ya bashi ya shirya ƙaura ta sa. Makau ya yi godiya ya taso ya zo gida ya tara iyalansa duka, babba da yaro, maza da mata. Ya ce da mu, to kun gani yadda Allah ya ƙaddara wannan al'amari bisa gare ni. Sarki ya ce sai in bar masa ƙasarsa, amma ya yarda mini in tafi da mace wacce take son ta bi ni. Kuma bayan wannan ya ce kamin kwana 4 dole in bar garin. Yanzu abin da nake so, idan a cikinku akwai wacce ranta ya riya mata za ta iya daurewa ta bi ni to. Duk iyalan sai muka fashe da kuka gaba ɗaya muna cewa wallahi tallahi ba wata ƙasa za ka tafi ba ko da lahira in ana rakiya, lallai ba shakka ma raka ka. Makau ya mana tambayoyi 3 na shari'a, dukkanmu babu wanda bakinsa ya sake. Bayan Makau ya aikata wannan abu wajen iyalansa sai ya tafi zauren kofar gidansa ya zauna yana tunanin ƙasar da zai tafi. Sai mutane da yawa sahibansa da makamantansu suka yi ta zuwa gare shi suna gaishe shi da wannan bakin ciki. Yawancin mutane in sun zo sai in ga suna kuka da hawaye, waɗansu kuwa sai su zo da 'yan kuɗi su danƙa masa suna cewa ga ɗan wannan ko ruwa ka sha a hanya.
Da almuru ta yi sai Makau ya tashi ya yi alwala ya yi sallah. Rannan kuwa rantuwan gyatumata ne. Bayan da aka gama hira duka sai Makau ya shiga gida domin ya kwanta. Da ya shiga sai ya wuce ɗakin uwata. Ya same ta tana kuka babu yadda take. Da ya ga haka sai ya ce mata, wannan abu ba na kuka ba ne, ya wuce kuka. Kuma ko ba haka ba, tun da yake musulma ce ke, ya kamata ki tuna cewa dai duka abubuwa daga Ubangiji suke samun mutum, saboda haka abin da ya fi kyau a gare mu sai mu yi tawakkali ga Allah wanda ke aikata komai yadda ya so. Uwata ta amsa ta ce, to Makau yanzu ni kuwa a duniyan nan me zai hana mini kuka? Kaga dai dukan faɗin garin nan bani da dangin uwa balle na uba, kuma banda wannan ɗan maraya bani da kowa sai kai da Allah ya haɗa mu. Bayan wannan abin da nake tunani yanzu shine wannan sharri da ya same ka, domin lallai a duniyan nan abin da ya taɓa ranka ni ma ya taɓa nawa. Amma babban abin da nake tunani shine wannan ɗan yaro, na rasa yadda zan yi da shi. Har yanzu kuma da ina da bukata in kun dawo daga wajen harin nan in tambaye ka izini in je garinmu in gano iyayena in dawo. To ga abin da ya auku.